Barka da zuwa tashar gonar mawaƙa, inda za mu kawo muku sharhi akan waƙa ta Dauda Kahutu mai taken Yabon Gwani. To dai wannan waƙa ta Yabon Gwani ita ce waƙa wadda ya yi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan ƙananun hukumomi, wadda ya sanya wasu ba su ji daɗinta ba, wasu kuma sun ji daɗinta. To ba ta ɓata lokaci ba, kamar yadda ya ambata. Ina masu kaɗa ku matso kusa, ku matso, ina kashifin kiɗa ko kuma mawaƙi makaɗin shi makaɗin shi Andal ne ko? Andal ba mu kiɗa. Murna talakawa, murna talakawa, ƙananan hukumomi ruhinsu ya dawo. An jiƙa hantar talakawa, yanzu za su amfana. Hamdala gurin mai duka Allah gwani sarki, wanda ya yi ruwa tare da iska cikin tsarki. Ilahu ya yi iko nasa ba mai batun naƙi, ikonsa an ka fidda ƙangi daga cikin talakawa. Murna talakawa, murna talakawa. Bari mu je baiti na gaba kuma mu je yadda yake cewa. To yanzu wane mawaƙi wane makaɗi zai matso mu? An talakayi kayan kiɗi yanzu ba kashifin. Naɗo dubun salatin ka wurin garkuwan kowa, ɗan Aminu hasken duka jinsin Qurayshawa, har Ali ka sa har ashabun Madinawa. Allah ka sa sharifai duka dan sun girmi gaugawa. Murna talakawa, murna talakawa, ƙananan hukumomi, 'yancinsu ya dawo. Hantar talakawa yanzu za su amfana. To kamar dai kuka sani shi Dauda Kahutu, don't forget to like, yi mu like, Thompson killing ko ka bugi subscription ɗinka like this, ka yi supporting ɗinmu kenan, ko kuma ka yi thumbs down ko ka comment, da mun gani za mu biyo ka da ansa daidai taka. To kamar yadda kuka sani shi Dauda Kahutu idan ma kuna son ba ku tarihin shi, network ɗin shi ko Aisha Humaira, follow me in the comment section, ask, kana imam tambaya no matter how, da mun gani za mu ba ka ansa. Ya haɗa daga cikin manya-manyan mawaƙa wanda ake ganin mawaƙin gaskiya kamar ya gaji Dr. Mamman Shata ta ɓangarori da dama. Kuma gaskiya a wannan waƙar shi ma ya ƙoƙari, tunda ni ban ga laifin shi ba. So da ra'ayin shi ne, ka san kuma ita siyasa kana da ra'ayi, kana da damar da za ka tafiyar da siyasar ka yadda kake so kuma ka zaɓi policy ɗinka.